Assalamu alaikum, barkanku da masu sauraro, sanin ku da jimin sai kasancewa da mu. A labaran namu ne kuwa za ku ji cewa Barcelona na kokarin dawo da dan wasa David De Gea bayan da mai tsaron ragan ya bar Man United a ƙarshen kakar wasa da ta gabata. Da kuma shin kuna ganin Barcelona za ta yi kokari ta dawo da dan wasan ta Nico Gonzalez a bazara bayan da dan wasa Aurel Romeo ya kasa burgewa a campaign din da yayi, duk a cikin bidiyon namu ne. Amma dan Allah dan waye dan wannan shine zuwan ka na farko, ka daure kamar like kamar subscribing domin hakan zai ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da muku sabon bidiyo. Mun gode mun san za ku yi. Barcelona na duba yiwuwar bayar da kwantiragi mai tsaron raga David De Gea, in ji wani rahoto. Mai tsaron raga David De Gea ya ce ba da kasancewa ba tare da kulob ba bayan da ya bar kungiyar kwallon kafa ta Manchester United a lokacin bazara bayan da kwantiragin shi ya kare da Red Devil din. Da farko dai ya amince da sabon tayi a Old Trafford din har sai da kulob din ya sauke wannan tayin tare da kokarin yi masa sabon kwantiragi akan karancin albashi. Inda mai tsaron ragan kasar Spaniya wato David De Gea ya yanke shawarar barin kungiyar bayan ya shafe shekaru 12 yana hidima a kulob din. Mai tsaron raga mai shekaru 33 din ya ci gaba da kasancewa ba tare da kulob ba. Wasansa na karshe ya zo ne a lokacin da Manchester United ta sha kashi akan abokiyar hamayyarta wato Manchester City da ci 2-1 a wasan karshe na cin kofin FA a watan Yuli, inda ya sha suka akan kwallaye da aka zira musu. Sai dai jaridar Mundo Deportivo da ke Catalonia ta rawaito cewa nan ba da jimawa ba De Gea zai iya komawa taka leda a Barcelona. Blaugrana ta ci gaba da fuskantar tabarbarewar tattalin arziki inda ta kashe euro miliyan 3.400 kawai a cikin kudaden canjin guri na bazara da ta gabata, yayin da kuma suka kashe euro miliyan 40 a lokacin hunturu gaba daya akan dan wasan gaban Brazil wato dan wasa Victor. Kuma suna sa ran De Gea na iya zuwa a kyauta a matsayin mafita mai inganci don karfafawa a bangaren shashen mai tsaron gida. Mai tsaron ragan baka na yanzu Marc-Andre ter Stegen ana dan tashi da zuwa Saudi Pro League a cikin 'yan makokin nan. A wannan matakin da David De Gea zai zama ɗalibi ga Marc-Andre ter Stegen wanda zai ke tallafawa mai tsaron ragan Jamus din, tare da Barcelona ba ta son sayar dan wasan Jamus din wato Marc-Andre ter Stegen wanda hakan ake ganin baka na iya ajiye dukkanin masu tsaron ragar a kungiyar. A wani bangaren kuma a baya De Gea ya tattaunawa akan kwantiragi akan abokiyar hamayyar Barcelona wato Real Madrid a lokacin bazara da ta gabata bayan dan wasa Thibaut Courtois ya samu rauni na ACL, amma sai suka zabi dauko Kepa Arrizabalaga a matsayin aro daga kungiyar kwallon kafa ta Chelsea. Haka ita ma kungiyar kwallon kafa ta Bayern ta kasance a kasuwa domin neman mai tsaron gida, kuma tana sha'awar daukan dan wasa David De Gea kafin ta koma dan wasan kasan Israel mai suna David Firas, a yayin da ita ma kungiyar kwallon kafa ta Nottingham Forest da kungiyar Al-Shabab da ke gasar Saudi Pro League duk suna sha'awar kawo De Gea a lokacin kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu. Amma kuma irin wannan yunkurin ya cutura. De Gea yana nan a matsayin shi na kyauta. A hali yanzu dai baka ana tunanin za ta yi nasara domin ta dauko gola mai rike da kambun gasar Premier a halin yanzu. A wannan tambayan da aka yi, shin Barcelona za ta yi kokari domin ta dawo da dan wasa Nico Gonzalez a bazara? Tsohon dan wasan Barcelona da Nico Gonzalez ya fara samun nasara a kungiyar kwallon kafa ta FC Porto. Dan wasan nan da ya zabi barin kungiyar kwallon kafa ta Barcelona a lokacin bazara domin neman mintuna da yawa a lokacin wasa, inda Barcelona ta sayar da shi akan euro miliyan 8.5, amma yana rike da kaso da duk wani canjin wuri na gaba. Da kuma akwai batun da idan Barcelona tana so za ta iya dawo da dan wasan ta. An dai hasashen cewa Nico zai zama magajin Sergio Busquets a lokacin da yake makarantar horarwa a kungiyar ta Barcelona wato La Masia. Har ma dan jaridan nan wanda aka fi sani da Fabrizio Romano ya wallafa a shafin shi na Instagram inda ya tabbatar da cewa official confirm Nico Gonzalez join FC Porto from Barcelona on 8.5 deal million plus sale. Barca will also buy back clause for Nico. Barca a hukumance na iya dawo da sake batun siyan dan wasa Nico Gonzalez. Tabbas Zabi ya gaya wa dan wasa Nico Gonzalez a matsayin dan wasa, kuma ya bar shi tafi kafin ya siya dan wasa Aurel Romeo daga kungiyar kwallon kafa ta Girona, wanda shi wannan dan wasa Romeo din da aka siyo shi hakansa bata cimma ruwa ba, inda a halin yanzu aka mai dan wasa Andres Christensen ke taka leda a tsakiya. Kuma ba abin mamaki bane idan Romeo ya koma kungiyar ta Girona a ƙarshen kakar wasa ta bana, wanda hakan ya sa Barcelona har yanzu tana neman abin dogaro, sannan da kuma karancin kuɗi da za ta kashe a kasuwar musayan 'yan wasa kamar yadda al'amura ke tafiya, wanda ya dawo da kungiyar zuwa kan dan wasa Nico Gonzalez. Dan wasa mai shekaru 22 din da yana zaune a Porto, inda ya fara wasanni 5 daga cikin wasanni 6 da suka gabata, kuma ya dauke hankula sosai a wasan da kungiyar ta doke kungiyar kwallon kafa ta Arsenal a kofin zakaran nahiyar Turai. Kuma ko a baya ma Porto ta yaba da matashin dan wasan bayan nasarar da suka yi a wasan farko na zagaye na 16. Kocin kungiyar kwallon kafa ta Porto mai suna Konshikawo ya yaba matashin dan wasan har ma ya mayar da shi pace 11 nasa
wato a matsayin farawa. Hakan ya sa Nico ya fara sabon rayuwa tare da club ɗin ƙasan Portugal ɗin. Mun gode da sauraro. Wannan channel ne na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Domin kasancewa ɗaya daga cikin mu shine ka danna liking, ka danna subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawa. Domin hakan ne kawai zai baka damar kasancewa ɗaya daga cikin mu. Da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za a sanar da kai.